Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Na wuni baba. Alhamdulillah. Wannan dabino ne? Dabino ne. Nawa kenan nawa? Akwai 100, akwai 50, akwai kuma na 200, daurin 200. To wannan dabinon baba yaushe ka fara sayar da shi? Na dan kwana biyu ina sallan nan. Ina jin almost about more than a year now. Yanzu kake yi. Kana zauna ina ne? Ina zauna a unguwar Abakwa. Okay, masha Allah. To yanzu wannan dabinon yani ina kake siyowa? Ina siyowa unguwar Kawo. To yanzu yaushe ne last da ka siyo? The last Jiya Talata. dabinon nawa ka siyo? Na siyo na kaman 7,000. Okay. Sai kuma gyada shi kuma nawa? Na siyo kaman loka biyu. Shi kuma ana sayar min kowanne loka akan 2,500. Loka biyu ka siyo? Na siyo loka biyu. Kenan dabino da aya shi kuma nawa? Sai kuma aya shi ma ana sayar mana 1,300. Na gane. Auno kaman loka biyu. Masha Allah, duka dai 12,000 dai kenan ka samu ka siyo. To yanzu yana karewa kaman yaushe kwana? Kwana biyu, kwana uku ya kare. Insha Allah. To kana ci riba? Insha Allah ana samu. Kaman yanzu ka siyo na 12,000 riban nawa kake ci? Ana samu illa masha Allah. Ana dan zama riba dai. Sai kuma a ƙara koma a je a siyo. Sai a je a siyo. Samu a ci abinci. Kana da yara ne? Ina da yara. Akwai manya akwai ƙanana. Na wuce to yaran suna karatu dai ko? Suna makaranta. Suna karatu. Ina koyan fashion design. Ƙananan kenan. Duk kana koya kuma. Koyan kafinta. Na gane. Ƙananan kenan. Ƴan shiga 10. Na gane. Suna akwai makaniki. To Allah ya taimaka. Akwai alamin, akwai kuma muslim. Masha Allah. Akwai to yanzu kana ganin an ƙara maka jari kana ganin zai taimaka maka kenan? Insha Allah ina sai da makan shayi. Irin su citta. Duka wannan na gane. Irin su hibiscus, irin su magunguna na sanyi da basir. Sai dai yanzu jarin yayi ka burge yanda na ga baka zauna ba ka koma kana ta roƙon mutane. Kafafuwa na gane. Annabin idan aminci Allah su tabbata ga ku zama masu tawali'u. Gaskiya ne. Masu gaskiya babu kyau. Jajirce komai ko daji ma ku shiga ku saro itace ka daura a baya. Wallahi in ka shigo cikin gari za ka samu mai siya. Na gane. Jiya na je kawo na ga wani wallahi harawan dankali. Iyan ko gashi ne ina siyarwa. Wannan yasa kai ma ka ƙara na ce tuni gashi na banin ƙara ma. Na gane. Ƙara himmatuwa. Na gane. Kaga wani lokaci kaga yau daga nan har zuwa na gane zai kare insha Allah. Zaka ga ya kare. Allah zan kai wajen karfe 10 zuwa 9. Dai ba ruwa bane ko ruwa. Zan kokari. To shikenan. Sai da cin Habibu Yogurt. Cin gidan da ake bread nan ina ne. To yanzu dai za mu baka jari na naira 20,000 sai ka kara da shi. Abin da muke so shine a ƙara jajircewa kuma in ya haɓaka shi ma in a taimaka ma wasu to ga su insha Allah ga kuɗin nan sai ka ɗauka to gashi ka shigo ban so ne wayancan su gani insha Allah zo insha Allah barakallahu fikum ba komai baba so ayi kokari amin baba amin me zaka ce ma wayanda suka taimaka da wannan? Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka duka al'amuran su, ba su aminci, ya ba su kariya, ya taimake mu taimako mai yawa, ya ba mu aminci, ya ba mu kariya, ya kare mu daga shirin mabuta shirin. Wannan shine fatan mu. To ba komai baba, mun gode sosai. To Allah ya taimaka. Da Allah a ƙara himma. Yawanci mun ba da kuɗin nan muna bibiya mu gani, amma kai yanda na gani ba sai mun bibiye ka ba. To ba komai. A ƙara jari insha Allah. A ƙara jari. Mun gode sosai baba. To assalamu alaikum. Almajira mabuta ilimi ba su yadda ba su zama lalata ko ragwaye. To insha Allah gaskiya ne. Ba gansu ga yasa Allah kwana kaza insha Allah. Jajirce ko goro ne ko namijin goro ne. Kaga har namijin goro ma nikan sai da. To ba komai. To za mu tsaya a nan. Na gode sosai insha Allah. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Yawwa insha Allah. To sani. Yawwa. To insha Allah malam Karim. To insha Allah.